malam me ake riskadi riska insha Allah me ake nufi da ranar arafa kuma wasu falala ne Allah subhanahu wa ta'ala sanya ci wannan to ranar arafa kamar yadda muka sani cewa rana ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ta kamar yadda ya zo a cikin hadisi suna da Ahmad cewa ba rana wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake alfahari zai kusanto ga bayinsa yana alfahari da su wato yana mubahati yana wato koranta su da girmama su a gaban mala'iku irin ranar arafa kuma ba rana kamar yadda zo cikin hadisi cewa da Allah subhanahu wa ta'ala yake yanta bayi a cikinta irin ranar arafa don haka rana ce mai girma shi yasa ibn abdul bar yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wato zai koranta ya daga girma da daraja na muminai da inda suka zo mawqif na arafa aki tabbas ya gafarta musu domin idan da bai gafarta musu ba da zunubansu ba zai mubahati da su ga mala'ika ba su alama ce ta gafara rana ce ta gafarta zunubai wanda suke mawqif musamman na arafa haka rana ce wadda hujjaj to mai arafa a hakikaninta a ina take a wajen aikin hajji a mashair mawqif arafat haka rana ce bayan hujjaj mahajjata dakin Allah subhanahu ta'ala sun yawmut tarwiya sun kwana amina suke gangarawa zuwa ga arafa sa'ida arafa domin yin ibada da wannan tsayuwa da za a yi ta ranar arafa har sallar azhar da al'asar jam'i a yi hudu ba sannan kuma mutane su gaba da addu'a har zuwa faduwar rana kuma ita ce rana wadda take za a gama rukuni babba na aikin hajji shine wato kamar da musulunci alhajju arafa su da haka rana ce mai daraja mai kima kuma kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sunan Tirmidhi cewa khairu du'a yawm arafa mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar arafa so ga gafarar zunubai ga daraja akwai riwaya akwai hadisai da suke zuna cewa ita ce ma yawmul hajjil akbar duk da cewa ko kuma ita ce afdalu ayyamin duniya abu ya zo kuma a hadisi cewa yawmun nahar shine afdalu ayyamin duniya ranar sallah kenan ranar yanka so duka ranaku ne masu daraja da kima wajen Allah subhanahu wataala wa'anda babu wata rana wadda Allah subhanahu wataala ke wato gafarar zunubai da karɓar addu'a a cikin duka shekara irin wannan rana su rana ce ta don idan kana magana karɓar addu'a to arfa ita ce kanka domin halayyar kadar ibada aka ce a cikin ta tana ba an baci karɓar addu'a a cikin ta kamar yadda aka ambata a arafa don haka shi yasa ahlul mawqif addu'a suke yi ranar arafa abinda ake so shine mutum ya dage da ambaton Allah da addu'a ya yi addu'a ga kowa ya ma iyayen shi ya ma kan shi ya ma 'ya'yan shi ya ma matan shi ya ma abokan shi ya ma kowa da kowa ya ma malaman shi ya ma musulmai ya yi ma kasar shi abinda ake bukata kenan su don haka ranar arafa rana ce mai girma rana ce mai matsayi a wajen Allah subhanahu wataala ya ishe ka cewa manzo Allah sallallahu alaihi hadisin muslim hadisi abi qatada cewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa ranar azumin ranar arafa ina kyautata zato ko kuma ina kirga ladan shi a wajen Allah subhanahu wataala cewa Allah subhanahu wataala zai kankara zunubin shekara biyu da shekarun da ta wuce fatan Allah zai yafe mu Allah ya yafiwa so wannan ne kuma wannan ma ga waɗanda ba su je arafa ba domin azumin arafa mustahabbi ne ga wanda bai je hajji ba wanda bai je hajji ba wanda ya je hajji ba a so ya azumi haƙƙin shi baya halatta ya azumi saboda ne samu kowa ƙarfi na tsayuwa a wajen mawqif arafa da kuma ya samu yin addu'a su da haka mu an shar'anta mu yin azumi ranar arafa su da haka rana ce wadda take mai daraja idan yini daya za a kankara zunubin shekara biyu wani yana cewa yawmun azim a wajen Allah subhanahu ta'ala ga gafarar zunubai da yake yi a ciki ga karban addu'a da yake yi so da haka wannan rana ce mai daraja da kima wanda ya kamata a ce mutum ya maka shi tsari wannan a wanda yake aikin hajji kenan so amma wanda ke gida shi kuma fa kamar da muka ambata azumi sannan ya shigaltar da wannan yini gaba ɗaya tun daga huduwar rana har zuwa faɗuwar rana kada ya yadda ya gafala daga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.